Writing Guide 3. To a Writing Guide 3 za mu ɗora ne akan abin da muka fara a Writing Guide 1 da 2. To kuma za mu ɗora ne akan Narrative Writing. Shi Narrative Writing shine writing ɗin da ya bambanta da expository. The purpose of narrative writing is to tell a story. The purpose of narrative writing, dalili ko hadafi na narrative writing is to tell a story. Shine mutum yana yin narrative writing ne domin ya faɗi labari, ya bada labari. The story may be about you. Story zai iya zama akan ka ko akan ki, ko a character ko kuma akan ƙirƙirarren labari. Ma'ana wanda kake bada labarin akan sa ko kike bada labarin akan sa babu shi, ƙirƙirarren labari, kamar jarumi kenan a fim ko kuma a cikin labarai irin su Ruwan Bagaja, irin su Magana Jari, a faɗi sunan wani wanda babu shi amma an yi ne domin a nuna wata halayya ta mutane, a bada labarin halayyar mutane sai a yi amfani da sunan wani wanda babu shi a zahiri. It may be about something that really happened. Kuma shi narrative writing zai iya zama it may be, zai iya zama akan about something, akan wani abu that really happened, wanda ya faru da gaske, wanda ya faru da gaske, or something made up, ko kuma wani abu wanda aka ƙirƙira, ma'ana ƙirƙirarren labari kenan. Ma'ana made up, aka haɗa, ma'ana aka ƙirƙira kenan, creative. To ga misali na topic akan yadda ake narrative writing. Misali, ga topic nan, wannan abin da wannan shuɗin rubutun gaba ɗaya topic ne, ma'ana topic ɗin da za a bada misali domin ya zamanto mutum ya yi rubutu akai. Everyone has gone to a place where he or she had a good time. Everyone, kowa, has gone, kowa ya je ne, yana zuwa gurin da, kowa ya ziyarci gurin da ya ji daɗi ne, kowa yana zuwa, kowa ya je gurin da ya ji daɗi ne ko ta ji daɗi ne. To a nan wannan wurin inda aka ja layin nan, place, a place where he or she had a good time, wannan zai zamanto rubutun da ake so a yi akan wurin da mutum ya je ya ji daɗi ne. Before you begin writing, kafin ki fara rubutu ko ka fara rubutu, think about a place you went. Ki yi tunani akan wani wuri da kika je, where you had a good time, inda kika ji daɗi. Now, to ga abu na biyu nan ko kuma na ƙarshe. Now tell what happened. Yanzu sai ki faɗi abin da ya faru when you went to the place where you had a good time, da kika je yayin da kika je, lokacin da kika je wurin da kika ji daɗi. To wannan shine rubutun da nake so a yi da wannan topic ɗin. To sannan kuma ga tambaya a ƙarshe, how are expository and the narrative writing different? Ta yaya ne rubutun da ake kira expository narrative da kuma expository writing da kuma narrative writing suka bambanta?